To masu sauraro barkanku da zuwa wannan YouTube channel mai albarka, da Allah kada ku manta ku danna alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ran kenan sai a ji cikakkunsu. An ci gaba da gwamza fada a Sudan duk da cewa an shafe sa'o'i da ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a ƙarƙashin jagorancin jami'an diflomasiyyar ƙasa da ƙasa. Sojojin ƙasar da dakarun musamman na rundunar RSF da ke zargin juna da bijirewa tsagaita wutar sun ci gaba da fafatawa da zummar kame wasu muhimman yankunan birnin Khartoum. Nurado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani. An dai ta jin ƙara harbe-harbe daga sassa daban-daban na Khartoum babban birnin Sudan duk da fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta ta yi daga karfe 6 na yammacin jiya Talata. Cikin sanarwar da kowannensu ya fitar kuma sojojin Sudan da dakarun musamman na rundunar RSF sun zargi juna da rashin mutunta yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar, abin da ya sa rundunar sojoji masu biyayya ga gwamnati ta sha alwashin ci gaba da kai hare-hare domin tabbatar da ikonsu a Khartoum da sauran yankunan ƙasar. Rikicin da ya barke tsakanin babban hafsan sojin Sudan Janar Abdel Fattah al-Burhan da mataimakinsa kwanaki 4 da suka gabata ya haifar da cikas ga shirin sake mika mulki ga farar hula shekaru 4 bayan hamɓarar da tsohon shugaban kasar Umar al-Bashir da sojojin suka yi, waɗanda kuma suka sake kawar da gwamnatin riƙon ƙwaryar da aka kafa shekaru 2 da suka gabata. Kazamin faɗan na Sudan da ya laƙume rayukan mutane kusan 200 ya janyo abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin bala'in da ya kusan durƙusar da tsarin kiwon lafiyar ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hare-hare da ake kaiwa lardin Ituri da ke gabashin jamhuriyar demokradiyyar Congo ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula fiye da 150 a cikin makonni 2 da suka gabata. Lardin Ituri da makwabciyarsa ta kudancin Kivu na fuskantar yawaitan hare-hare daga ƙungiyoyi daban-daban masu ɗauke da makamai da ke yankin mai arzikin ma'adanai akan iyaka da Uganda. Masu shigar da ƙara a Switzerland sun sanar da cewa sun gabatar da ƙarar Usman Sanko da ya kasance ministan cikin gida a gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Gambia Yaya Jame da laifukan cin zarafin bil'adama. Tun bayan kama shi a watan Janairun shekarar 2017 ne Sanko ke tsare a Switzerland, da yake zaman mafaka a can tun bayan da aka kore shi daga mukamin ministan cikin gida na Gambia, mukamin da ya rike daga shekarar 2006 zuwa 2016. To masu sauraro a nan za mu dakata, da Allah kada a manta a taɓa mana alamar subscribe suna taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode.